Da farko dai a ƙasar Amurka aka yi wani hari, wani mutum ya kai yayi halbi a fadin shugaban ƙasa, ba cikinta ba, a gefen White House. A ciki har manyan sojawan wanda suke tsaron White House guda biyu suka ji mu sosai, daga baya kuma suka mara su soji na Amurka guda biyu wanda suke kiransu National Guard guda biyu suka mutu. Amurka duka ana nan an kawo ma sojawa, an tsaida duka wasu visit da ake yi a bakin White House, ga sunan rikici yana tadda su har cikin gidajensu, babu ma kowace ƙasa wani fatan sheri. Amma shine na cewa shi Donald Trump da yake neman wai ya kai ma Nigeria hari idan babu tsaro, yana da kyau ya fara tsaro daga fadan shi, daga shi kanshi ya tsare kanshi kafin ya je ya tsare wasu ƙasashe. Mun gani lokacin campaign kin shi, duk da cewa mutane da yawa ba su yarda da wannan ƙaryan ba na cewa an nemi a halbe shi har ya bi ta kunnen shi, in kuna tune. Sannan wani shahararren matashi da yake aiki tare da shi wanda ana cikin babban taro aka kashe shi, gashi yanzu an ƙara kai hari. Amma Maison Blanche kenan Donald Trump sai a fara gyara daga cikin gida kafin a nemi wasu ƙasashe. Juyin mulkin Guinea Bissau, mun gani jiya aka hito da bayani aka ce Umar Umbalo an yi mishi juyin mulki kuma yanzu sojawa sun ɗauki mulkin Guinea Bissau. To yan uwa, na da kyau mu yi maganganu mu ga da cewa wai wannan juyin mulki ne da gaske ko kuma kawai yaudara ce da aka saba. Kamar yadda muka gani a Gabon an yi juyin mulki, ba a yi juyin mulki ba, kawai system ne aka dan canza da a yi gyaran fuska. Na farkon abun da ya kamata mu tambayi kanmu, juyin mulkin Guinea Bissau kenan, wanda ya fara hitawa ya yi confirmation shi ya ce gaskiya ne an yi juyin mulki, shine shugaban ƙasar Guinea Bissau Umar Umbalo. Bayan awoyi da aka yi ana cewa an yi halbe-halbe a fadin shugaban ƙasar Guinea Bissau da sauransu, wai shine ya ɗauki wayan shi ya kirayi France 24, wasu ce ya kirayi Jeune Afrique, ya kirayi dai jaridan ƙasar Faransa, wai da kanshi ya ce musu haka nan ne an yi juye shi da mulki kuma yanzu an kama shi. Shine da gaugawa yana faɗa musu, amma kuma ba zai yi dogon magana ba, sai ya aje wayan shi don ka amshe. Shugaban ƙasa a hambare shi daga mulki, yake da lokacin waya ɗauki ya yi waya ya kiraye su. Na biyun shi, wannan abu ya zo ne bayan an yi zaɓe. Ran Lahadi aka yi zaɓen shugaban ƙasa a Guinea Bissau, kuma ana jiran natijan ta hito yau ranar 27 kenan. Duka labaru da suka yadu na cewa ai ya ma faɗi a cikin wannan mulkin da yake, har ma fartin nashi na adawa sun ce su suka ci, shi ma ce su suka ci. Ana washe garin za a hiddo resulta natijan zaɓe, wai aka ce an hambure shi. Wama ne ya hambure Umar Umbalo a Guinea Bissau? Mutum ne wanda cikin fadin yake aiki, wanda kamata ya a ce ma suna da wani taro, kamar abu ne suka yi tsakaninsu suka tsara. Har ma mun gani daga ita kanta party politik na opposition sun ma hito sun ce su bu su yarda da wannan rawan ba, da wannan shirman da aka yi. Suke ma tuhuman Umbalo da babban sojin da ya ɗauki wannan mulki na cewa dan sun ga Umbalo ya faɗi ne a cikin mulki, suka yi tsara wannan abun dan su ce wai an yi juyin mulki, dan bayan wasu 'yan watanni a zuwa ƙara tsara wani sabon zaɓe, kuma lokacin nan shi Umbalo zai ƙara dawa ya aje takarar shi ya ƙara ci. Mu lura kuma da cewa duka jaridun Faransa ba su wannan rikicewan ba. Mu lura da cewa ECOWAS da kanta ba ta yi niyya ta ce za ta kai musu yaƙi ba. Ya ne har yanzu ba mu ga sun hito sun ce za a kai yaƙi ba. Gashi na ana ruwa, zan jijjige kenan, amma dai zan mai gaggawa mu ƙara cikin labarunmu. ECOWAS shiru, ba ta yi maganan cewa za ta kai yaƙi ba, ba ta wani sa takunkumi ba. Sai muka ga bayani ya hito wanda suka yi shi da ECOWAS da African Union da wata ƙungiya da ake kiranta West African Wise, wanda yake shugabancinta tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan, suka ce ba su ji daɗin abun da aka yi nan ba, ya kamata wai a kama a gyara. Kenan dai a bayyane ya fara nunawa da cewa wannan wata rawa ce kawai aka tsara, amma kwanaki da satuttuka masu zuwa mun gani menene gaskiyan abun da ya faru a wannan juyin mulki da aka yi a Guinea Bissau. Liyar Bazoum Hinda ko Hindatu ta hito wai tana cewa babanta yanzu da uwanta ba su ganin ko rana, ba a kai musu ziyara, ba su da haƙƙin komi, ana takura musu. Wai take kiran mutane da ƙasashe daga cikin duniya a yi magana don a saki uwayenta. Wannan bayan Allah ta manta da cewa babanta shi ya ɗauki waya da aka yi mishi juyin mulki, ya kirayi ƙasashen waje ya ce a kawo ma Nijar yaƙi. Wannan bayan Allah ta manta da cewa babanta ya kirayi Tinubu ya ce a yanke ma Nijar wuta. Wannan bayan Allah ta manta da cewa babanta ya ce a rihe frontier, a hana Nijar a kawo mana magunguna da abinci, wanda mutane dubunai suka mutu. Ƙarya ne take ta ce wai Bazoum yana rihe, an hana mishi ya huta, an hana mishi ziyara, ba abun da yake samu, tunda mun san da cewa Muhammad Bazoum an ba shi daman likitan shi ya rika zai mishi ziyara, mai abincin shi yana na har yau tare da shi, kuma dai kam
rana fale ko inda yake ma aje ko ina da yana fita dan ya dan diddiba ya gani. Kenan ƙarya ne maganar da ɗiyar shi take na cewa ana kumtata mishi. Muhammad Bazoum yana nan Nijar lafiyan shi lau, sakin shi in lokaci ne yayi, in hukuma ta gani cewa sakin shi ba zai kawo haɗari ga ƙasar mu ta Nijar ba, lokacin nan hukumar mu ta CNSP za su sake shi. Amma a yanzu kam ita Hindatu sai ta yi haƙuri na cewa su ci gaba da waya, tun da na sun tabbacin cewa tana waya tana taɓa hira suna yi da babanta, amma ta hito ne don ta ƙara yaɗa labarin ƙarya, ta ci amanan ƙasa, ta ba da sunan ƙasa. Daga taron ministrorin ƙasashen IAS, ministrori na ƙasashen waje sun zamna a Wagadugu, wannan bayan taro na kwana biyu da aka yi na ma'ilmanta wanda za su diba duka maganan da ake na tsaro, na diplomasiya, na bunƙasa arziki. Sun je har daga baya suka kai ma Kaftin Ibrahim Traore ziyara, suka bashi bayanin aikin da suka yi kuma da aikin da ma'ilmantan da suka yi na kwana biyu kafin su. Suka ce cikin shirye-shirye ne da ake yi idan a shirya taro da za a yi wata mai zuwa cikin Desambar mai zuwa a Bamako, wanda shugabannin namu guda uku na IAS da su yi babban taro a zamna a tantamna, a sa kuma wasali cikin a rubutu wanda duka za a ɗauki matakai masu muhimmanci a wannan tafiya. Muna jira insha Allah wannan lokaci ya zo kuma cikin alheri. Cikin telecommunication kuma cikin gyara ƙasa, ƙasashen IAS shikenan sun sa hannu wanda za a fara yaɗa labari daga ƙasashen IAS ta hanyar rediyo. Da farko wannan shine za a yi na hanyar rediyo, sannan kuma daga baya za a yi gidan talabijin ta yi, daga baya kuma za a buɗe hilaye wanda za a rika ba da labari ta cikin rezo sosiyo ta harkan yanar gizo-gizo internet. Wannan shine samun incin kai na gaske. Yau a cikin Afirka gaba ɗayanta babu wata ƙasa wanda take da gidan talabijin mai ƙarfi mai zaman kanshi. Labaru da ake kawo mana tashoshin Turawa ne ko tashoshin Larabawa ne, banda Larabawa wanda suke da gidajensu na talabijin nasu na incin kansu suke yada abun da suke so. Mu dukan mu Afirka babu. Gashi nan farawa da IAS babban tafiya ce na samun incin kai, ya zama cewa mu ne muke ba da labarin kanmu. Kenan muna jinjina ma IAS na fara aiki da wannan gidan rediyo. Suka ce za a fara aiki da shi a lokacin insha Allah da za a fara maganar taron shugabanni, kenan ta yi nan da wani wata guda. Daga baya kuma za a yi gidan talabijin wanda zai zamanto headquarter shi a Bamako. Cikin gaugawa, cikin ruwa, muna addu'a Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu. Duka wani azzalumi Allah ya tona mushi asiri, duka wani maƙiyin ƙasarmu Allah ya kare mu daga sharrin shi. Addu'a lokacin ana ruwa aka ce amsassa ce.